Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, ni ne naku kaman kullum Mustapha Sani. Kamar da ku sani a bidiyon mu na yau insha Allah za mu yi bayani ne akan manya-manyan abubuwa da kuma abubuwa masu mahimmanci, important tools da ya kamata a ce mutum ya yi amfani da shi a matsayin shi na desk trader. Da yawa mutane suna tambaya na shin Mustapha me zan sauke a application a matsayin wanda zan ringa using da shi wurin decentralized trading. Shin Phantom wallet dan sauke ko kuma wani wallet dan sauke daban ko kuma Phantom wallet dan sauke ko kuma Solfaya dan sauke, kowanne ne ya danganta. So a yau insha Allah a wannan bidiyon idan dai kwafi tun daga farko har ƙarshe, idan Allah ya zan nuna muku yadda mutum zai yi downloading yadda mutum zai amfani da manya-manyan applications da ya kamata a ce ya yi amfani da shi. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon don ganin wannan. Kada ku mance da liking da sharing din wannan bidiyon. So kamar da ku sani da fari dai abin da ake bukata shi ne na farko, a matsayinka na desk trader yana da kyau ka ɗauko Dexscreener. Dexscreener yana da bada gudunmawa, sannan ɗaya daga cikin decentralized exchange mu ne wanda muke amfani da shi, wanda kuma yana da daɗin amfani. Yana da kyau ka ɗauko shi saboda yana da mahimmanci sosai, kusan ko kuma ce dole ne ma ka yi amfani da shi because zai taimaka maka ta hanya mai kyau sosai, ta manyan hanyoyi. Abu na biyu da kake bukata shine akwai Twitter. Kasance kana da account a Twitter, sannan bayan kana da account a Twitter ya kasance ka shiga Twitter account din, ka yi sacin Kamata, misali ka yi sacin Mustitech, idan ka yi sacin MUSE sai ka karasa tech haka sai ka yi sacin. Bayan ka yi sacin zai buɗo maka wannan fuskan, sai ka yi clicking akan Mustitech. Wannan shine Mustitech kuma yana da kyau ka yi following ɗinsa. Wannan shine procedures da za ka fara bi a matsayinka na desk trader kafin mu je deep. So kamar da ku sani wannan karatu ne wanda muka fara, insha Allah kuma inda kuna bibiyar mu sau da kafa za mu ci gaba da kawo muku irin wannan karatun. Abu na uku da kake bukata shine Phantom wallet. Gashi nan yana da kyau kowa je ya sauke shi. Wani zai ce ya zan dauko shi. So in kana amfani da iPhone ne ko Android ne, iPhone ko Android ko ma wani app kake amfani da shi ya danganta. So directly kun gani ina amfani da iPhone ne, so kai tsaye zan shiga App Store dina sai in downloading din wannan application din mai suna Phantom wallet. Gashi nan kamar da ku sani, kai tsaye zan yi downloading ɗinsa. So bayan na yi downloading ɗin Phantom wallet gashi nan, kai tsaye sai in je in yi downloading ɗin wannan application ɗin. Wannan application ɗin mai suna shi ma Solfaya wallet, shi ma zai taimaka min sosai. Sai in yi searching. Okay, Solfaya haka yake. F ne, sorry sai na sa P shi yasa bai ba. So ka tabbata kai download din wannan application din mai suna Solfaya Solana wallet. Shi ma yana da bada gudunmawa sosai. Sannan wallet ne shi ma kamar da ku sani decentralized wallet ne wanda yana da mahimmanci kowa ya dauko sa. Sannan wannan wallet din shi ma kamar Phantom wallet yake. Abu na uku shine kake bukata ka dauko shine Telegram. Telegram na da mahimmanci sosai a abin da zaka dauko. Bayan ka yi satin Telegram ko kuma ka yi downloading ɗinsa ko kuma kana da shi, sai ka tabbata ka yi login, sai ka zo ka yi satin Mustitech. Shi ma idan ka yi satin Mustitech a yataccen wannan channel ɗin, a nan muke sa update da abubuwa, sai ka zo ka yi join Telegram channel ɗin. A nan ne za ka ringa samun update da sauran wasu abubuwa da ba a rasa ba. Me kake bukata yanzu? Ka taɓa link a ƙasan description ɗin nan domin join wannan Telegram group ɗin. Idan ka taɓa link ɗin, kai tsaye zai kawo ka nan wurin wannan page. So dai ba wannan ba, kai tsaye kana da interest ka taba, idan ka taba zai kawo ka wannan page namu na Mustitech wanda gashi nan za ku gan shi. Sai ka zo ka yi following din mu a Telegram kamar haka. Misali idan ka taba link din zai kai ka direct zuwa Linktree page din mu, wato Linktree page. Idan ka haka kai tsaye na farko sai ka taba wannan link din na farko wanda aka sa Telegram channel team, so sai ka yi join. So ya danganta. So wannan shine abu na uku da kake bukata. Mu haɗa a next kuma ce sauran abubuwan da kake bukata mu haɗa a next video. A daidai wannan bidiyon namu da ya ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake mu, ya sa albarka a duk abin da muka sa a gaba na alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar Mustitech domin koyon decentralized trading da abin da ya shafi crypto har ma da internet marketing baki da. Ina muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum. Mu haɗa a next video.